Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jamaa wa barkando hunkuncii aran barkum kirkaa kirku bay irwon jinu subantu rak muti zarma tek ayuba sanga demet kandar nga bawat kulu arwon nya fosil folankano ayuba almustapha ko ngo zarma tek ayuba inshallah day ay gbe mi ko kroma ame danga irwon nya fosil ne moy feri kanga ti crypto currency do hare wono bindir mi internet do hare wadin sabu sene go gna ko kargay video ze wone wo tek nga nam bore ma faham crypto currency dine crypto currency man tire ni ko gna application neuro sanga na application fo rano ko inshallah wadai dinna video ze guna ay video ze wadin ni guna inshallah wadai be kan ni fa hama se ka dai kan a bayre ak bayam tonton ni se ak bayam tonton bayre bayre ga bayam tonton nga ga alal misali danga dinna ne video ze gune wadin se wadin nga wasan se bayre cryptocurrency lab cryptocurrency bayre no kan ga bayre gum wadin sabu se nim ko kargo du fa hama yara nang fu hari kan mantin ay video ze hindem aran kan ga fa hama cryptocurrency goyo mo inshallah wadai dindi tali nan kan tali te wal mo binna dindi hankan ga hagunda irmo bore chabanda inshallah da ningin ga hantumu se comment section nige ne kan ayuba yakin filanan da yakin filanan da yakin filanan aga hagunum salam bore sabom walmo bin yakin filanan nangu filanan yakin ne ne kan yakin walmo bin da manti yadin no nimna se kan yakin din ne ta yakin problem foga ka kan ai kan dai wadin gadan to inshallah dai hun kuna video zai wara dai o kai kebe ka am ce baran sai Binance ora harai san video zan kan di kan jinga bi sai ke ban sai kan bota Binance account created din inshallah da video zai linko bi saran sai ganda inshallah da Binance mo dinga faham da mat kani te register ga linko gi sin sai video zo ganda kan ko register wona account o ga to inshallah da video zo mo ga video zo ma me linko gi saran sai ganda kite application o bon to inshallah da ga gi saran sai irwon video ganda ganda kan sin description tan to YouTube ora harai a dira YouTube nono ga guna da mat YouTube nono ga guna da TikTok nono ga guna inshallah da ko kari fur YouTube ora no de harai no chabe ngai da hay ma me ko te kan inna ciaran sai dam ngure ci baran sai matakan ci noni tegun won Binance account to verify din won Ghana carto walmo binde walmo binde din won carto alal misali passport driver license walmo binde card inshallah da lab fora din gono igata voter ID card amma isi bai lalle igata wala isata to inshallah da din gan wode ndum am driver license songa ti carto ni ke motor zurande mo motor permino ni na sai français ga wala to inshallah da permino din din ganda duma ni ga wone o register da din sinda duma mo nigin nitan won nyak fosin fo wone kan niga bay kan ninda gande cer nanay walu binda gande nanay kan asinga ninda sin furce cer jine yakine amma da danu gadan aga haguna num dan a won jirei a jirei kan ga gada hando kina haida haye kina haida na da dai borfu karton ga tada buradin mayo non ga danga fer na mantin mayo non ga fer zama dingo ga verify wote buradin mayo da mantin buradin mayo non danga verify wada haye ma mete da kunni bay kan wadin ha ndo ne haragi no problem zan bora mayo ga ga bora iba mu tabbatan kan borano ko yin makare da bora ka kai gin bongo zingi zingi walon bin dam ta ci ne kan tabbatan kan borano bora wan kana karto no bora bora wan karto no bora yadda mun kan iyo ga ta dinga wan karto insha Allah da lalle dotti je de bonne bor ta dotti je wan ga te a gin te kan wadin bo dorandi zama dotti je sibabu ka bora comment gane cham ten sai cham ten sai cham ten sai cham nga dani gidan bora won foto da won karto da won video izal halifo kan ni gidan kai tabbatan kan borno man ti foto no ka go wala bin kan man ti robot no to insha Allah da irko nar wer mu wa mon ba da mu ci bare sai matno bor te go ne wote sanga da mat kinna cara sai dan nan go ni gidan sai kan irum ko gisintin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to insha Allah da sanmat kan da irna ci bare sai mat kan bor te Binance created ni to insha Allah irna ke bore smart kan bor te Binance create wadin sabu sai man video zo gunar ga gisin sai video kan daga nan kan sinan description in mom do kai ga guna to insha Allah da hunkuna irna ke ban smart kan bor te verify Binance ra to insha Allah da dar man din yan irna sikan wana wana ti Binance application ki ba goran da ya hare dine wana wada sai ngana mat kan aran gona dinga ne ya to insha Allah da ngana ko goran da ya hare to dinna karaci ne insha Allah da kan sai Binance mondu ma ya cine a gin sai kan mun wan email din kan dan ga dan ga register da ni madan to insha Allah dai dair makoy band kaina a gadi mat kan kan ta sai a rezano si ga bodin sabu sai da aga rezo na goida bodin sabu sai ne to kuna goida mutul kan da arang bai to ni gadi nan go ganda kan da screen verify to insha Allah dai nan go dair kaina sai kai ga log in no gadi mat kan no gate jina irin ko profile ra harai dair ma log out kuma di hala gani ga log out le ya cin mondu maka kan sai sun daga zan log in ya cin cin kan da ni sai da to insha Allah ya cin cin da ina kan da ni sai da to insha Allah irma irga bayar ma log out no gidi mata kan no gate
to inshallah dai aran gadi kan ir lodge out sun godin daga fara magana game sa kan ir lodge in idi ne sakan lodge in nango sa inshallah da samat kan aran gadi nango kan lodge in inshallah idan akar kai amka kan da risacin ma gungadi maza magar kirgayi fara ne to inshallah da kan dai sai ya kinci ne lodge in din nan godin kirke bayan sai din inshallah da non din aran kar nango san mun kanar ndi lodge in wando dan na karatin da yaran gadi kanisa ai kanar san mun ma danga yakin kine to da kanan san mun ma yakin kine kulu email on kar danga fer za video fa ra email on kid danga fer din nan non gadan nango san mun kanen go gadi yakin din email on dan nango nodin dai nan kar nango nan ki hantu mu next to din nodin kar ko ne gadi kanen ni wando ma ra san mun kanen go gadi yakin kine ma kai batu ala an feri to da kan dikan irin one fingerprint dan wadin sabu sinano dan fingerprint amma agnite ka ganin sai kan kan den wani email iga verification code sun mention wani email da den mun fingerprint dan iga verification code sun mention wani email ra den mun ko san mun ma dan den mun yagin one password din kan dan zagin jinan dan din to ni gidin nan go ne sai kan create successful to ne sai kirma verify ne sai kan ce foran za kan na gbisan din ko da gane verify wadon sai da mun kina charan sai da okay inshallah da wadin sabu sai da kan ne na cinan gidi nan go matkan da ngon gidi a cinan da nin gun nan go country ane labu kara wani go nin gun an bo labu kara wani go ngaron ni su ban nodi ni inshallah ga ne take mu labu da kan sai zaman go ni gidi ngana gana da na country sai nan go sanga da matkan na to dir bar mu labu san mun ngana kan diri a cinan ngidi din na nodin kara cinan ngidi a kan dir gani mu su ban labu kara wani go da nin zai ron go na gira wani go kulkan din guna gine yanga cinan din sin gidi a ni gidi ngana hantum nan go ni ne hantu nango sanamat kan nango ngi din hantu no den ngi di kan ani se inshallah to inshallah den ngi din irwana nango gan bon nago ngi din ango highway ka ne nga ngi din ga passport nda na id card inshallah den dir kar confirm ganda sai zo dira dir kar confirm ya cine sanga dimat kan den ngi ngi diwo dir kar confirm ngi di irma batola am fer mon ba ka kan se na maman fer no gina ngi di ngi se kan welcome to Binance what is their your name what is your name to inshallah dai irin abu dai halan feri sai sanga da mutum kanarin gwan gidi za feri mun ba na karim da irwan mayo inshallah da makir gadan ya ci ne sanga da mutum kanarin gwan gidi hin gadan mai sanga irin dan dai mai kin ci ne ayuba da to ni masin tana ni ba mayo ngaron gadan bene danga ka ID card ga matkan ci ne da goda da ni matkancin da goda da ni insha Allah da masin ta mayo kan gona gidi bene dini ngalon gidan nango mahin kan ta kan gona gidi ngalon gidan nango dan al misali matakan cin hantu mun da mai sintina ni gidi kan maya fogo bene fogo ganda pe bene wala gidan bene nim ganda wala dan ganda kan ganan mun duga faham dai sanan matkan dai na cara sai dai mun wani tusu gidi microphone name media name aha media name ni go hanori ni ya mabanan tare ni mabanan ta kan di go kan go ID card ga ganda dini ngalon gidan ganda nango mat bene non ga dan ganda non ga dan bene wannan media name ni ne mun da nodi ne al misali dan ringa banum dan haifo ma haifo ni wani ofia ni wani goyo mayo ni wani social media bo ma kigin ha to insha Allah da dina yuba yuba tin dan kar confirm din man mayo ran gadan bo mata yuba yuba ni ko gida din ma dan kar confirm mun dai nan goy kan diri ne ta kan irma suban wal mun registration hankan gati country insha Allah da suban Ghana sarmat kan den gon dia chen dir suban gana chen gidi ganda sey zo dum bon hala ka sor gein kar confirm to inshallah le dina kara chen ni gidi kan diri and second date of birth ar makir ne mo kan date of birth matakan chen ago ni wan kartoga ya din chen ko gargi hay ma amete am bori alal misali dan gai wor si ga fo dan irum dan 2000 dan irum dan 2 irum dan 02 dan irum ka irum dan 15 to inshallah da dirmu kar confirm to inshallah da dinna kar confirm ga dike ni sai kirmu dan address address no kan irgo address so nim ko kar dan address hanana kan nugo walma bin dirmu aran kwara bumbo bumbo wana nim dan aran kwara bumbo address so walma bin no kan nugo kan no kan karto go sai nim ni wani address so dan al misal dan girgi barim dan Ghana irmu dan safir mu dan ajofwa dan ga da yadin Ghana gurgin hinga dan Ghana to dirgi bari gidan safiya jofwa to dirgi bari mu riga dan ukulkan cinno riga ba aran gidi kan da kabar kalkul da bayan chefan a sintin kan sai address address ya kin sar mutkan ne wani to insha Allah dai irmu ne dai irmu dan to irmu dan da jofuwa
Salama kene ngondi ngi di kay dangana jo fois to inshallah le dir ka continue ngi di kene se kan adresse du manté amma manté zami kan se postal code ato de gana non go dum ti gana non go ngi ni ko fro google de dimna aram ko ara may hantum wala binan ma labu ma hantum non hantum postal code to de gana non go postal code ngana wati ya chine 00 denim dan 2 denim dan 33 sangare mat kanen go na chine Ghana postal code done ya san mat ka 3 hinka non ga dan 00 hinka denim dan 24 denim dan hayu hinka to inshallah le ngi ni se kan santa kal misal ngi ngi dan jo fo ngi ngi dan danga labu kwara namu kan ni go ne kwara kan ne state tori mun dande ya cine una jo fois sangare mat kan darango ngi kene dande ya cine dai ni di gano kene se kan continue der ma kara cine tori na kar continue ni di ngani yo gibi sandiri kandiri ai kandiri hala indir ha wala hala kart fo do mandir go goida hala wala gana card na zam gana no rigo ni di benin se kal gana card no rigo goida ni di kan mo ne mo kandiri ni simame gana card wala mo bin passport ni goida wala mo bin driver license ir sin the driver license sin passport yani gana card no sin gin ne sikan gana card dum sam be wana no gana card gano mo na mo passport na ko hin zan ta ni the driver license ni kul kan la kul kan ran go no di kan dai ni sin mat kan dai ni kan dai sin denum karati ne continue inshallah ret ne kar continue ni gidi nangoy gane se kanem won karto fota dumbu gaka ngada to denum kar continue a denum kar nangoy ni numano allowed to inshallah denum kana cine yene se kanem won wona karto dan dagalari nago denum kul kan nago inshallah dai se bar karti gir se nango yem gun gidi nango san mat kan derin koy ga hantumu a inte no rata gidi hal gidi karto fo sanamat kanar ngon di gana card no ne wo sanamat kanar ngo gafon ne ngo inshallah dai irum suban wane wo di kai go di kan ngo wane wo mon ma afata bi safari der ma guran ya tin tin dina download ya wo inshallah re sanamat kanen ngo di a gene kai irum banda modan ko din sabu se jina hin den sam bu yadi ni sanamat kanar ndi yadi ni inshallah re derim ko no di ni a idi banda fo nango a sangare mat kanar ngo di banda fo ngo ne nango inshallah re derim wane mo guran ya tin tin dina guran di ngi di kan se information ya wo derim koy no di ni san mat kan dai ina had gana kado wala bi ne hayd ni to dina kara kin derim sam musintina dina sam ga tin tin ngi di kanda ikanda goran da tin tin ina se kero ga guna ga di hala bo te hal yo gir ime jo gun ga di hala ime jo ga sambu ngi di kan nango ina se kan ime jo ma sambu ir gana ka to kene si bari mu dan irum bo mbo gana ka no den sabu se ngana maye de manta fo den sabu se sa sambu sanga de mat kande ara ina charan se dan din ngana maye manta fo kuli sa sambu ha da dai ngana maye din kirji ngadan din manta fo kulli ngadi ki sa sambu wadin sabu se nim ko kari maye da haye kul manta fo to aga tonan ke gene se kan nimin bun zingi nim te ya cine nim te ya cine nim te ya cine to insha Allah dai ma mai dini dan di bori dini sambu ni ga dikai ga nodan ga mint wachi nugu yankine gane ne sai kan ni verify mint wachi nugu da sabu ni ga dikai ni fotai zo ne wa sambu ni ga ne sambu ina ga madam mu a foko ne to madam fotai zo foko ne ga di halwa di mi ga sambu le gana ka do wona ka yi mana sambu to irin me ga dan wane mu di hali bisa di ko di gine kai igoy ga kan di ko ne irmadi Ino se mu confirm. To do confirm ya tinchine de day na ta kul ngi di igin no bonus. Igin no bonus si amma iman jigata. Iwan jigata amma de day man link ay link ko din kai sam maran sai din di mana gana ko ga register ngote kul bonus so ki bono din isin nanda. Wadin sam sai ko kar register da ay wane link ko din ga to. Din ka tin halaka so monum kana ngo non kan ngo ngadi. Nango no ki han tun se Binance professional dina karno dini ko ne gidiya ka kan se Binance sanga mat kan den gori gidiya kina ga mon dum bar men se ka kan nani se yawo
takan dan se yaw tinani de dikine se kan verify data $20 sama takan ni wona kan se in invite se kan wona yo dama de manini de mana invite linko din gana kun su du no ruwa ne yo $20 dangal misal ba se faga nu ga bar mai agne te kan du zambar fo wal mu din zambar hin kan dai fo en ko ala sabu internet gadi $20 to Ghana cedis danga dola waran ka din di ba Ghana no roga din din non da no ani di in no million 4 million hin kan zango hin zan do wai ku aran kan Ghana no roba insha Allah da ranga dikin gani non da Ghana cedi ba ma hay wono ka bar ma no ba ma do non ka bar ma ga bi siya din da non non ku ganere bol fo sen no rosa mi se kula ga bi siya kin kin ki no what is sabu say dina dum ko kar ganan dai ay won link ko dinga register aga dinga ne link ko dinga register aga kun di kan du ni mon du kayin kan bisa Maatakan ciine ciine se din inshallah dai to wane wane wata video zo mai dimma video zo kanum sun yanne like in the comment inshallah dai hankan di ga hatta yin taga gona bin nan kan fam lan gin comment ga ciir se inshallah dai nan gona na sekan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aran wani fosin folkano ayuba almustapha kun gozar ma tek ayuba nan gona na sekan bismillah.